Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar mu ta addu'o'i da wurudai daga alkur'ani da sunna. Muna muku maraba, muna muku fatan alkhairi, muna kuma farin cikin sanar da ku cewa mun zo muku ta tsaraba daga wata sura ta cikin alkur'ani wadda insha Allahu rabbi idan aka yi karanta ta to biiznillahi ta'ala aka nemi ubangiji ya shiga cikin lamarin aure cikin ƙanƙanin lokaci to biiznillahi ta'ala Allah zai kawo mafita, Allah kuma zai ba da nasara, Allah kuma zai shiga cikin lamarin. Magana ta aure babban magana ce, abu ne wanda kowa ya riga ya sani. Shari'a tana so a yi, tana kuma ƙarfafa gwiwa wajen cewa samari da 'yan mata su samu su yi aure domin su sami jin daɗin rayuwa da kwanciyar hankali. 'Yan uwa, kamar yadda kowa ya riga ya sani, kullum idan muka zo muna yawan akkada cewa komai za a riga a yi shi to dole sai a riga an miƙa lamari ga ubangiji. An miƙa lamari ga ubangiji, an yadda shi ke da komai, shi ke yin komai, shi ne mai komai kuma shi ne zai tafiyar da komai, kuma a hannunsa komai yake, gare shi za mu koma. Da haka dukka abubuwa na rayuwa ƙadir shi ke gudanar da su, shi ke da iko akan komai, shi yake yin komai yadda ya ga dama. To anan nake ƙara tunasar da 'yan uwa cewa dole mu sa ikhlasi, mu sa niyyar cewa ubangiji muke roƙa, kuma shi wannan abun a wurinsa ba komai bane ba. Zai ba mu, mu sa raja'in cewa ubangiji zai ba mu. Idan muka sa wannan, muka tsarkake niyya, muka sa kuma cewa ubangiji zai ba mu, muka ɗauki bi sababai na addu'a. Kamar yadda kullum nake faɗa, akwai sababai na addu'a: rashin cin haram, yin abubuwan addini, duka abin da addini ya shar'anta wa mutum da cewa ya yi shi gudan manyan laifuka. To insha Allahu rabbi Allah subhanahu wa ta'ala zai karba addu'a, kuma zai yaye, zai kuma ba da abin da ake bukata. A wannan bidiyo kamar da muka faɗa, muna ƙara tunasar da 'yan uwa cewa a yi liking da subscribe na wannan tasha tamu, sannan a share din wannan bidiyo namu. A wannan sura da zamu faɗa ita ce suratu Taha. Sura Taha ma anzalna alaykal qur'an litashqa. Wannan sura ana karanta ta su 21 domin neman biyar buƙatar yin aure cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wanda saurayi da yake buƙatar yi aure, da mace da take buƙatar ta yi aure, insha Allahu rabbi bazawara ce, budurwa ce wadda mijinta ya rasu, to insha Allahu rabbi idan aka karanta wannan sura so 21 aka kuma roki ubangiji, to insha Allahu rabbi bi iznillahi ta'ala za a samu natija da abin da ake bukata. Kuma muna ƙara sanar da 'yan uwa cewa bayan an riga an yi addu'a, ya kamata a biye mata da wasu ayyukan alkhairi kafin a yi addu'ar, ko kuma bayan an yi duka wanda aka yi daidai ne. Sadaka ne, ayyukan alkhairai ne, zumunci ne da abin da ya kamata haka, domin addu'a ta yi saurin samun karbuwa. Sannan a haɗa ta da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin a samu albarka. Addu'a ta yi saurin karbuwa kafin a yi addu'ar da kuma bayan an yi addu'ar. Muna godiya da 'yan uwa, muna kuma addu'ar Allah ya riga ya biya mana bukatunmu gabaki ɗaya, ya aurar da 'yan uwa da muke tare da su, ya riga kuma ya sa albarka a cikin rayuwar tamu. A ƙarshe muna ƙara akada wa 'yan uwa cewa mu yi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله.